lafiya da fatan kowa kuma ya yi sallah lafiya. Yar auta, saburan gidan badamasi wurin ki na zo. Bidiyon ki na gani kina ta ɗebewa Baba Falalu akan ya miki laifi. Saboda baki da lafiya a location din gidan badamasi bai lura da ke ba. To yar auta kin zo gidan badamasi baki da lafiya da rashin lafiya kika zo. Kar ki manta ba gidan badamasi ko ba a kira ki ba kina ganin an fara shooting zaki haɗa kayan ki taho. Ki ce kada ma ki zo ki zauna a zo a cire ki a gidan badamasi gara ki zo ki zauna idan lokacin yinki ya zo a saka ki. Bai kamata ki fito kuma media kina cewa Falalu bai taimake ki ba. Wallahi duk wanda yake cikin gidan badamasi in dai baka da lafiya akwai personal doctor da ake kai ka wurin shi ya treating ɗinka. Kuma ke da aka kai ki wurin wannan daktan ya treating ɗinki kika ce a'a kina da wanda yake treating ɗinki menene ma kike bukata aka ba kika ce dan Sa'idu ya san wurin aka ba wa dan Sa'idu kuɗi ya siyo miki. Kullum idan za mu fita set wani zubin ba da ke muke fita ba yar auta ba ki da aiki ranar amma bai kamata ki zo midiya kina zagin Baba Falalu akan laifin da bai ma sanya miki ba. Haka aka cire kuɗi ya cire kuɗi ya ba wa ɗan Sa'idu ya ce siyo miki abin da kike bukata. Yanzu yar auta so kike Falalu ya dauke ki ya goya ki yana yawo da ke baki da lafiya ko Falalu ya dauke ki ya kai ki asibiti. Ba Falalu he is very busy ba yadda za a iya dauke ki ya miki wa'annan abubuwan ya tsara mutane da yawa ba ke kadai bace yar auta. Kin manta ma kina gida baki da lafiya baki da kuɗi Baba Falalu ne fa ya tura ce ya kai miki kuɗi tsakanin 100 ko 150 ba aiki kika yi mishi ba alkhairi ne ya dauka ya baki. Bai kamata ki fito media kina irin wa'annan maganganun akan Baba Falalu ba san bai yi ba. Na rantse da girman Allah duk wanda ya san Baba Falalu idan ya zo set shi kawai abin da ya tara ku ai mai aiki kawai a rabu lafiya. Amma har ke ki fito media kina cewa wai Baba Falalu ya miki kaza ya miki kaza ya miki kaza shi da ya zo aiki wai ya tada mutum ɗaya ya mai da ke Kano. Haba mu dinga ma juna adalci mana. Akwai fadiya wasu a time da Baba Falalu ya tura miki ya baki kuɗi har kike gaya min cewa Baba Falalu ya baki kuɗi kuma wallahi har aiki sai da kika sa ta yi mai addu'a. Yanzu kab a industry waye yake kiran ki yake miki irin wannan abun? Waye zaki kira ki ce baki da lafiya ya ɗau responsibility ki? Babu wanda ya zama ma dole ya ɗau responsibility ɗinki niyya ce in mutum ya ga dama. Kuma aiki da kika zo wallahi ba wanda zai ce gashi Baba Falalu yana rike mai hakkin shi. Komin kankantan shi baya rike maka kudinka. Me yasa idan ranki ya bata hankalinki ba zai dawo ba? Yanzu a ce babu wanda zaki fito ki ma irin wannan cin mutuncin sai Baba Falalu. Haba yar auta. Wallahi da raina ba zan bari a ci mai mutunci ba. Na rantse da girman Allah yar auta bacin ina ganin ki da mutunci billahi la ilaha illa huwa sai na shata miki layi. Ba yadda za a yi ka fito kana zagin Baba Falalu me miki? Saboda kawai kin zo kina ciwo kin manta yar auta ba baki da lafiya ba isasshen lafiya ne da ke ba kuma haka zaki zo ki aiki har ce miki nayi ki daina zuwa kudin nan da kike zuwa kike wannan taron sanyi ne ya kama ki hakura da kudin nan amma baki hakura ba kina zuwa kin ga idan ran lafiyar ta yi wa dadi ai barin ke ne ke ya kamata ki zauna ki lura da lafiyar ki har in Baba Falalu ya kira ki aiki kice ba zan samu zuwa ba ina aiki haka kike fita kike yin aikin ki saboda kirfawa kanki asiri amma kin fito media kina ta maganganu wanda bai dace da ke ba ko yarki ba za ta yi wa'annan maganganun da kika yi ba na rantse da girman Allah ba za ta yi ba yanzu kin yi wa'annan maganganun kin ce bai kake asibiti ba yanzu waye ni a gidan badamasi nake kuma ina tare da ke a gidan badamasi ban taba ciwo a gidan badamasi ba sai so ɗaya kuma aka bani good treatment a wannan jigawa da muka je good treatment aka bani wallahi tallahi ba zan yi korafi ba amma duk wanda bai da lafiya a gidan da masu ya fito ya faɗi in ba a bashi kulawa a abin da ya dace. Kin ce za ki tafi gida aka ɗauko miki drop na napep aka ce a kai ki gida so kike Falalu ya bar aikin shi ya kai ki gida ko kuma kowa ya fito aiki ya saki aikin shi ya zo ya kai ki gida ne ma juna adalci. Aka je aka saki a mota kika tafi gida kin fi so a saki a kai ki Zaria a kai ki Kano ya tashi mutum ɗaya ya kai ki Kano kika ce to kowa aiki ya kawo shi wurin babu wanda ya zo zama kuma dan ke kwaya ɗaya sai ya fasa yin aikin shi saboda baki da lafiya kar ki manta ko da lafiyar ki kalau baki da lafiya in kika ji set din gidan badamasi dahowa kike yi ba tare da an kira ki ba
ranar har ina miki iskanci na ce a in ni ne ke ba zan taho ba wallahi sai an kira ni, kika ce ina a zo a manta da ke. Mu ringa wa juna adalci dan Allah dan Annabi, in rai ya baci mu dinga tuna alkhairin da mutum ya mana a baya, dan wallahi ke kika faɗi kika ce baba Falali yana taimakon ki in ba gidan badamasi, sai yanzu kuma zaki fito ki maganar shi. Dan Allah dan Annabi mu ringa dubawa, mu daina irin wannan abin. Haba yar auta, mu dinga ma juna adalci. Ni da kaina ne miki faɗan akan zuwa galan da kike yi kudu, na ce ki bar zuwa wannan galan da kike yi yar auta, ki bari ko dan lafiyarki. Wallahi baki bari ba. Anan kika kwaso zazzabi, kike ta ciwo, kike mura, kike tari. Duk rashin lafiyan da kike yi ni na riga na sani, in dai a cikin gidan badamasi ne wallahi Falali yana iya bakin kokarin shi. Me yasa kike rayuwa haka? Ku daina mantawa da alkhairi dan girman Allah. Wallahi duk dan halak baya manta da halacci, kuma ya kamata mu dinga tuna alkhairi komi girman sharri. Wallahi haba dan Allah dan Annabi, ki yi kanki faɗa, ki je ki janye kalaminki da kika yi wa Falalu. Shi baba Falalu baya faɗa da kowa a midiya, ke kin sani, amma wallahi kika ci gaba da taba shi a midiya, mu ne za mu fito ne miki raddi. Wallahi dan ni wallahi ba zan bari a taba baba Falalu a ido na ina gani ba. Wallahi kowa sai na shata masa layi wallahi. Dan haka ni haka ma na miki magana da kakkausan murya saboda ina ganin mutuncinki, ba na son wani abu ya shiga tsakanina da ke. Wannan shine zancen gaskiya. Kuma yar auta, ina so in tambaye ki, cup industry waye yake baki role irin na baba Falalu? Ina so ki faɗa mu, waye ya fito da ke duniya yanzu ake kallon ki irin role ɗinki na saburan gidan badamasi? Akwai? Har sunanki ma ya fara bacewa daga yar auta, kin fara komawa Sabira. Ai ko baba Falalu ya miki kokari, ya miki mugun kokari. Mu dai ba za mu manta da shi ba, kuma mun mishi godiya. Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Amma cup industry ki gaya min, in kin cire yar auta waye ya taba baki film role da yanzu sunan ya biki kamar gidan badamasi? Sabira fa ake kiranki. Duk inda aka ganki za a ce miki Sabira. Ai ko baba Falalu ya gama miki komai wallahi a kariyarki. Cup industry ba wanda yake dauko ki yake baki irin role din da baba Falalu yake baki, wallahi babu. Saboda shi field ɗinki ne, taimakon ki yake, amma duk baki gani ba. Ubangiji Allah ya sa bidiyon nan ya riske ki, in ya riske ki kuma Allah ya baki ikon yin nadama akan abin da kika aikata. Nagode.